الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. وبعد، بايانغو ديما الله سنة صلاتي مع محمد صلى الله عليه وسلم مناكارو ديما الله ديما يوا ديما ديما إياكا ديما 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 mun yi aikin mu lafiya mun kare lafiya wanga audio ganda muke yin ko video ganda muke yi na godiya ne farko ma Allah ya sa mun soma wannan aikin na lafiya guda biyun duka wanda ake ce ma street iftar mun soma su lafiya kuma mun kare su lafiya kuma komai ya tafi yanda ya kamata alhamdulillah mun gode ma Allah bayan godiya ma Allah na son gode ma kowanne yanda ya contribute cikin wanga aiki Allah ya sa albarka cikin arzikin ku ubangiji ya sa albarka cikin rayuwan ku ubangiji ya sa albarka cikin rayukan ku Allah ya sa albarka cikin diyan ku ya sa albarka cikin aurayyan ku Allah ya sa albarka cikin kekawun ku Allah ya sa albarka cikin arzikin ku wayanda ke waje da wayanda ke gida duka baki daya ubangijin mu Allah ya karba muna ubangijin mu Allah ya karba muna mun gode sosai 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 mun gode sosai kamar yadda kuke gani abin na gudana haka abin da ya faru kenan wannan rana abubuwa na tafiya yadda ya kamata abubuwa na tafiya manya da yara hatta mata ma sun fito kowa ya samu wani abu ya ci ya gode ma Allah taimakon ku kenan ba da ku ba bamu yi wanga abu abinda nake roƙon Allah duka ne Allah ya karba muku Allah ya karba muna Allah ya karba mu duka baki daya sabon shekara muna fata Allah ya kemura da lafiya mu yi abin da yafi haka shekara wancan mun yi so daya muka gan yayi kyau she mun ka kawo muku kara shekara ga muna so mu yi so biyu gaskiya kuwa cikin taimakon Allah sannan da taimakon ku mun yi so biyu nan kuwa komai ya shiga da ya kamata shekara mai zuwa watakila mun yi so uku kwana goma farko kwana goma na biyu kwana goma na uku domin gaskiya yana da amfani sosai mutane na zuwa su ci abinci mutane na zuwa su ci abinci mutane na zuwa su ci abinci har wasu su samu abincin sahuru cikin abincin da an kai domin abinci na flow me yasa abinci ke flow domin mutane sun yi taimako kowa ya bada nashi gudu abin da Allah ya sawwaka mishi wallahi muna godiya sosai sosai wanga goyin bayan da ake mana ana taimako mu muna taimakon al'umma ana support mu muna support al'umma wangan gaba bin wasa bane mu ci gaba da shi mu ci gaba da shi da mazan mu da matan mu duka baki daya mu ci gaba da shi mu samu da cinan duniya mu samu da ci gobe kiyama ubangijin mu Allah ya tambake mu da taimakon sa Allah ya rufa mana asiri addu'an ku dai bai karewa kullum muna muku addu'a amma wangan ga official addu'a kenan daga me ake ce mishi enlightening the umma projects official addu'a official godiya muke muku ga insha Allah amma godiyan ku da addu'an ku bai karewa kullun mu yi ta wannan addu'a Allah ya karba muna baki da ya Allah ya rufa mana siri Allah ya biya bukatun mu baki da ya Allah ya nuna mana sabon shekara wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh